Wai menene yasa aka samu wannan masana'anta ta ko Kannywood? Me ma'anar Kannywood din ke nufi? Ita kanta Kannywood din kusan kalma ce aka hada ta da kalma don ta baka wani abu. 1999 suka sanya wa ita wannan masana'anta da suna Kannywood. Wai menene yasa aka samu wannan masana'anta ta ko Kannywood? Me ma'anar Kannywood din ke nufi? Gaskiya ko dama ya kamata a ce an yi fashin baki akan wannan kalmar domin naga kamar kalmar ta dan damu wasu. Yawwa. Kannywood duk inda ka ji ake yin harkar fim a duniya, to ainihin garin da za a ce kamar nan ne headquarter, to nan sunan garin ake amfani da shi a yi wa wannan masana'antar lakabi. To idan ka duba a Najeriya gaba ɗayanta da muka kalamna cewa Nollywood saboda ita Najeriya kanta, amma kuma akwai fannin Yarabawa, akwai na Hausawa, akwai na Igbo. To kusan san ce na Igbo da na Yarabawa da yake ba su da nisa da juna, kuma sannan yawanci ma'aikatan da kuma yanayin fim da suke da al'adun kamar suna ɗaure da juna ne, da saboda su duk a ƙarƙashin Nollywood din suke. To mu kuma nan da yake arewa ce, ko kasuwa ka duba ta nan arewa daban take da tan kudu. So fina-finan da ake na Hausa abin ne da ya shafi yawanci Hausa da kuma addinin Islama da al'adu irin na mutanen arewa. To Kano kuma ita ce cibiya ta kasuwanci ma dama arewa, ba tun yanzu ba. To sai kasance kuma yawanci ma'aikatan da suke yin wannan sana'ar a cikin Kano nan suke. In ka kasafta za ka kaman kashi 70 za a ce ko 65 a Kano suke. To wasu warwatsa su Kaduna, Jos, Sokoto, Katsina, Maiduguri da sauransu. To amma kuma tun da Kano ita ta yi rinjaye, shi yasa aka ɗauki sunan Kanon nan aka yi wa wannan masana'antar lakabi da shi. Amma kuma yi wa masana'antar lakabi da wannan sunan bai sa 'yan Kano sun kyamaci kowa ba, bai sa sun ki kowa ba. Dan Jos ya zo ya samu ɗaukaka a Kano, dan Kaduna ya zo ya samu, dan Katsina ya samu, na Maiduguri ko ina kowa ya samu. Saboda haka kaga masana'anta ta amsa sunanta kenan, tunda su mutanen Kano sun karɓi kowa sun kuma mai da kowa nasu. Bai kamata wannan kalma ta Kannywood ya zama ta sosa wani rai ko kuma ta yi wa wani tsatsa a zuciya ba.